da farko an kashe Malam Ja'far wai dan shi salafi ne. Malam Ja'far ya kware a tafsirin Qur'ani. Yana tafsirin Qur'ani dole kasara. An kashe Malam Ja'far yana a halin yin sallah. Sai aka harbe shi yana la ilaha illallah. Sannan ga Malam Awwal Adam Albani salafiyu. Shi dai Malam Awwal Adam Albani masani ne. Bangaren hadisin manzo shi dai ai gwarzo ne. Shi dai Malam Awwal Adam Albani sarki ne. A zariya in ka ji an ce malam ya ce sai Albani. An kashe shi yana a halin yin hidiman addini. Wanda in Allah ya yarda sun sami shahada. Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Malam Ja'far. Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Albani. Allah muke roƙo da ya